Jam'iyyar APC ta dakatar da shugaban karamar hukumar birnin Kebbi Alhaji Dahiru na Yaya Ambursa daga dukkan ayyukan jam'iyyar nan take. Dakatarwar ta fito ne a cikin wata takarda da ofishin APC na shiyar Kebbi ta tsakiya ya fitar a ranar 29 ga watan Disamba shekarar 2025, wadda mataimakin shugaban jam'iyyar na shiyar ta ɗaya da ke jihar Alhaji Abubakar Bello Matawallen Bunza ya sanya wa hannu. A cewar jam'iyyar an ɗauki matakin dakatarwar ne sakamakon rahotanni masu ƙarfi da bincike da suka nuna zargin amfani da makami ba bisa ƙa'ida ba, tare da shiga ayyukan da ke lalata martaba haɗin kai da tsare-tsaren jam'iyyar, abinda ya saba wa sashe na 21 biyu cikin baka na kundin tsarin mulkin APC na shekarar 2022 da aka yi wa kwaskwarima. Jam'iyyar ta kuma bayyana cewa an haramta masa shiga dukkan ofishin APC a tsawon lokacin dakatarwar, tare da gargaɗin cewa duk wani ƙarin laifi ko ci gaba da irin waɗannan ayyuka na iya kaiwa ga ɗaukar tsauraran matakai har da korarsa daga jam'iyyar baki ɗaya. Kwafin takardar dakatarwar an tura wa sakataren gwamnatin jihar Kebbi, kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu, da kuma shugaban hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi domin sanin matakin da jam'iyyar APC ta ɗauka.